Hello, welcome back to another episode of Cook with Chef Hafsat. Yau abin da za mu yi shine mandi rice. Ga ta nan kuna ganin ta. Wannan rice din ko. Alhamdulillah. Sai wanda ya dafa ya ci kawai. Za mu samu half cup na oil mu sa a cikin tukunya. Ga shi nan kuna gani. Sai mu kawo 1 medium onion mu mata irin wannan yankan sai mu caramelizing din ta a cikin man yada. Gashi nan ta soyu zan kwashe ta. Yawa to wannan kuma cashew nuts ne shi ma na saka. Sai wannan raisins ne shi ma na sa. Sai wannan green chilies gashi shi ma na saka. Banyi majorin ko na wani saba ga kada mamma na saka man guda 6 haka ko 7 a ciki. Sai wannan Arabian masala daga Spice Crush ne ga handle din ta nan ga page din ta nan nayi posting in kuna so gashi nan spices din ta suna da dadi. Sai wannan mandi spice ne. Spices din ta gaskiya suna da dadi. In kuna son ku gwada ga handle din ta nan a gurin za ku iya zuwa ku duba a page din ta sai ku zaba abin da kuke so. Sai wannan seasoning ne na saka 3 tablespoon of seasonings. Sai ruwa na sa kaman 1 liter haka kuma dai bai kai ba kadan ne. Ga wannan shinkafan na ji kashi na awa 2 da rabi haka ko awa 3 amma ni awa 2 da rabi ma dai na ji kashi. Gashi nan nazo na sa a ciki jikawa na kar ku manta ba tafasawa ba. Gashi nazo na juye a ciki. Gashi kuna gani na jujjuya saboda ko ina ya zama ya kama magi da su seasonings. Sai wannan albasan gashi nan da na soya na kara dawowa na sa a ciki. Albasan nan tana kara mai flavor tana kara mai kuma color a abincin. Sai mu kawo fuel paper sai mu rufe saman kamar yadda nake yi din nan kuna gani. Sai mu sa murfin kuma mu rufe. Gashi nan sai mu dafa shi a low heat na minti 40 ko 35 minutes haka. Gani yanzu bayan 35 minutes. Bon appetit. Da fatan kuna jin dadin videos ina kuma duk wanda ke son in yi video din chicken din nan in ga hannun mutum a ƙasa. In ga mutum nawa ne suke so. Ka kumanta ku yi tagging family and friends din ku su ma su dinga jin dadi kamar yadda kuke ji. Kuma za ku iya following ina a Instagram @chefhafsat.